Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin namu. A darasin mu na yau shine yadda ka magance wani al'amari da yake faruwa a Instagram. Kada cikin liking ko comment sai ga an tuma da irin wannan message din. To sai ku biyo mu. Kafin mu ci darasin mu ina roƙon ga duk wanda ya subscribe bai ta wannan alamar subscribe. A satin nan an turo min da tambayoyi da yawa akan wannan irin wannan message din. Da kai like din hoto ko kai comment sai ka an turo ma da irin wannan message din. So abin da zaka yi shine idan an turo ma da irin wannan message din sai ka lura a ƙasa zaka wani lokacin za su baka date zuwa rana kaza. To sai ka haƙura da hawa Instagram din gaba daya. Idan kuma ka hawa Instagram din kada ka ba mutum ko ɗaya like ka bari har zuwa wannan ranar. Idan ranar ta yi sai ka hau, sannan waɗansu kuma ba sa faɗa masa date. Abinda za ka yi shi ma ka haƙura da hawa Instagram na kwana ɗaya ko kwana biyu, sannan daga baya sai ka hau. So wannan matsalolin kuma abin da yake faruwa da wannan matsalar shine Instagram suna ƙididdige liking ɗin da kake da yawan comment ɗin da kake da wanda kake following da kuma yawan message ɗin da kake tura chatting kenan a Instagram. Abin da ya kamata ka yi shine ba kasafai ba random zaka rinka liking kowa ba domin waka samu followers. In ni kana wannan zasu taimaka wannan abin da suna blocking ɗinka. Abin da ya kamata ba kowa zaka rinka yawan liking ba, kuma ba ko da yaushe zaka ta yin liking ba. Abu na biyu ba kowa zaka rinka yin comment ba, ba random kowa da ka gani kai mai comment ba, sannan ba kowa ka rinka follow back din shi ba. Wannan hanya ita ce zaka magance wannan matsala. Idan ba wannan hanyar ba wata hanya da aka magance. Shawarar da zan bamu shine waɗansu domin wasu samu followers saga sun je suna ta yawan liking su ta yawa Instagram suna liking. To inda kana liking da yawan comment da yawan follow back za su yi wannan blocking din. Abu na biyu shine yawan message da chatting. Ka tura kowa duk wanda ga dama ka tura mai chatting, ka tura mai message a Instagram, su ma su yi blocking ɗinka. Domin suna lura da waye a followers ɗinka. Idan ba misali ka je ka kawo wani ƙarya ne don ka yi ma follow back, kana yi wa za su yi blocking ɗinka. Maybe wani lokacin zaga kana ta liking din wanda kake following, to rana ɗaya zaka iya zuwa ka je can wani wajen ka je ka wani like, to kana yi mai liking idan sai ga bi alakanta da kai ba za su blocking din liking ɗinka. Haka comment ɗinka ma idan bi alakanta da kai ba shi ma za su blocking din ko kuma yawan following din da kake. Wani lokacin za mu ga mutum kawai sai mu je mu following din shi, daga baya kuma dan yayi following din mu sai mu unfollowing din shi. So abu wannan hanyoyi su ne zaka magance irin wannan message din. In har baka kiyaye waɗannan hanyoyi ba to baka taɓa fita daga irin waɗannan message din ba kullun suna so da sun tuno da wannan message din kai okay kawai ka hakura ka sauka da Instagram din. Idan kuma zaka hau kada kai liking har zuwa na wani tsawon lokaci, sannan bayan ka dawo kuma ka daina liking, ka daina comment, ka daina komai, ka daina random abin da ka ga dama Instagram. Idan ba haka ba za su ta turo da irin wannan message din. So kada ku manta da subscribe da liking da share. Mun